Salam to Nigerians, barkanmu da shan ruwa. Wannan bidiyo na yi ne domin in jawo wani ɗan wiwi ɗin actor da ke Kannywood film industry kunne da ya fita a harkata, domin naga shi bai da aiki sai duk inda ya ga an sa hotona a social media sai dinga shiga, idan ya sha wiwinsa ya bugu ya dinga shiga comment section yana faɗan maganganun ɓatanci a kaina da halina da ba halina ba, saboda yana so kawai in tanka shi domin yi suna. To na gano ka, ni Ummi zizina karfinka. Sunan da ne a film industry baka isa kai ba har ka mutu, kudin da ne a film industry baka isa ka yi shi ba har ka mutu, ka gane? Wai ka manta lokacin da ina film kana film kai dan siyo min fiye wata ne kazzami ma irin ka, dan yanzu ka samu ka goge mata aure ma sai sadaka yalla aka samu aka jona ma wawa kawai almajiri mijin almajira. Kika je kike da ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yayi mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki da ni na san zanga soyayya. Na wata yar magana in kika je kike da ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yayi mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi sasanta. Ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki da ni na san zanga soyayya. Dan Allah ki kula ni dan naga za ki azani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi min rauni. Inda kin duba ni za ki rufa ki rosa yani, dai zan wace rani mai kyawu da kamanni, inda na ce ke nake so ke ma ce min kira sona.